kamar yadda kuka sani daga lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wannan tarurruka a ko'ina a duniya na ranar Hausa, wannan shi ne karo na 9 kenan, shekara 9 kenan da fara irin wannan taro. Amma kamar yadda kuka sani nunan Senegal wannan shi ne karo na 3 bayan an yi shekaru ana yi, sai muka ga cewa mu ma bai kamata a bar mu a baya ba, sai muka yi kokari da rawacin muka fara, sannan kuma da muka yi wannan shi ne karo na 3. Sannan zai yi bayani na farko akan muhimmanci na kula da harshe. Muhimmanci yana da muhimmanci kwarai, ya zan mutum ya kula da harshen shi. Kowane ɗan adam, kowane mutum a duniya, in ya zamo kame-kame ne, baka da harshe guda da ka kware, to kana da matsala. Kana da matsala a addini, kana da matsala a zamantakewa ta duniya. Kenan kuma Hausawa ke cewa wai magen tsuntuwa ba ta mage, wata nan sai ta koma inda aka ɗauko ta. Amma wadda aka haife ta tana ƙarama aka rene ta, to ita sai ta dawwama nan. Don haka ba za ka taɓa alfahari da wani harshe wanda ba naka ba ka birge. Ka ce ka iya turanci ka ƙware sama da yaranka in kai Bahaushe ne, to abin kunya ne gare ka a ce ka iya wani yare sama da naka. Kowane mutum, kuma musamman wanda abba Bahaushe, yaren shi ba ƙaramin yare ba ne. Da yaren shi ya zama ƙaramin yare, shi zai yi kwaɗayin faɗawa cikin babban yare ya iya. Saboda me? Saboda ci gaba. Saboda manyan yaruka su ne ake amfani da su wajen ci gaba na sha'anin duniya da ci gaba na sha'anin addini. To mu alhamdulillah Hausa tana cikin manyan yare na duniya. Zan buga mana misali, duk littafin da za a rubuta na mataki na ilimi, dole sai an ɗauko ainihin yaren, ya zama yaren yana da cikakkun kalmomi wanda za a rubuta littafi da shi. Idan in ƙaramin yare ne wanda ba shi da dictionary wanda za a rubuta littafi da shi, ba zai yi wa a rubuta ba. To amma mu alhamdulillah Hausa akwai wanda suka yi aiki da dadewa, masu ilimi wanda tun wancan lokacin suka yi ƙananan dictionary, tunda har yanzu ba mu da babba irin kamar a ce na Larabci ko na Turanci, Ingilishi ko na Faransa. Amma masu ilimin mu suna nan suna kokari sosai wajen ganin sun yi babban dictionary irin wanda manyan yaruka wanda suke gaba kamar Ingilishi ya zama an yi shi na Hausa. Saboda kamar yadda kuka sani, kowace al'umma tana samun ci gaba a sha'anin rayuwar duniya da kuma sha'anin lahira da girman harshenta. Saboda wannan girman harshe din da samun dictionary na yare, shi zai ba da dama a rubuta littattafai. Su kuma waɗannan littattafan su ne za a ilmanta da su. Shi kuma ilimi kamar da ku sani shi ne hasken rayuwa, wato shi ne yake kawo ci gaba. Abinda zan mana misali da shi, Turawa ba fin mu ilimi suka yi ba su yi mu fasaha ba, amma da me suka tsere mana? Sun tsere mana da yaransu ya fi namu girma. Yanzu in kana so ka yi ilimi yadda za ka kirkiro wani abu ko ka ƙago wani abu, dole sai ka koyi yaransu, sannan ka je ka yi ƙoƙarin koyan abin da aka rubuta. To kaga kenan dole ilimin ka ya zama ragagge. Dole ilimin ka ya zama ragagge wajen ƙoƙarin kirkiro wani abu ko ƙera wani abu ko gano wani abu da zai amfani ka, amfani al'umma. Saboda sai ka koyi wani yare. To koyan yaren kaɗai shi ma aiki ne, kuma duk yanda ka koyi shi akwai wuya ka ƙware kamar naka. To sai a ce yau an waye gari
duk littafin da za ka karanta da Hausa ne. Ya kuka gani? A ce duk littafin da za ka karanta, misali a ce daga matakin karatu na primary, daga école primaire har zuwa university, a ce dukkan littattafan da Hausa ne misali. Ya kuka gani? Yanzu Hausawa za su zama kamar Turawa. Kamar yadda kuka sani, duniya ba ta samuwa in ba ilimi. To abin da nake so in kwatanta mu mutane, wannan batun harshen Hausa nan da ake, ba wai a zo a yi ta murna harshen Hausa ba, yaya ne za a yi a samu ci gaba yadda Hausa za su samu ci gaba a duniya, kamar yadda duk wani wanda ya ci gaba su kai wannan matsayin. To shine masu ilimi wanda suke cikin manyan jami'o'i Hausawa suke kokarin yadda za su tattara shi wannan dictionary kamar yadda muku bayani, shine foundation na rubuta duk wani littafi, shine foundation da ilimi. In babu shi ba a yi rubuta littafi babba. Don suna kokarin yadda za a yi babba wanda irin wanda Larabawa suke da shi, da irin wanda Turawan Ingilishi suke da shi, da irin wanda Turawan Faransa suke da shi, da irin wanda duk wani yare da ka sani suke da shi, wanda za su ɗauki matakin karatu tun daga école primaire har zuwa university. Masu ilimin Hausa suna wannan kokari da harshen Hausa, wanda wata rana ko muna raye ko bayan rayuwarmu za a zo a ce an kafa makarantar boko da Hausa ne za a karatu. Za ka ƙari har ka samu diplom ba tare da ka je kana wahalar koyon wani yare ba. To duka akwai waɗannan manufofi wato a cikin magana ta harshen Hausa da ake yi, ina fata mun gane. Kuma na riga na yi bayanin haɗari na mutum ya bari harshen shi ya kubce mishi. Waɗannan bayanai da na kawo ina da sun isa. Sannan bayan haka zan shiga magana ta biyu game da zamantakewa ta Hausawa da masu jan harshen Hausa a nan cikin Senegal. Abinda zan yi bayani a kai shi ne, kamar yadda kuka sani, haɗuwa ita ce ƙarfi, rarrabuwa lalacewa ce. Komi yawan ku, komi yawan al'umma, in ya zama ba ta da haɗin kai, to ba za ta ci gaba ba. In ya zama duk lokacin da wannan zai zo da wani abu na alkhairi wanda zai amfani mutane, tunda ba ni na zo da shi ba, bari mu ga ya za a ɓata. Kai ma in ka je ka kafa naka wanda ka ɓata ma, shi ma ya je rama. Kun yi gini, ni na gina ka rushe, kai ma ka gina na rushe, shikenan. Haka za a zauna, ba za a ci gaba ba. Amma matuƙa aka haɗa kai, in mutum ya zo da wani abu na alkhairi, sai a zo a kama mishi daidan gwargwado. Kowa abin da yake iyawa na bada gudunmuwa sai ya yi. To wannan shi zai kawo ci gaba a cikin zamantakewa. Amma matuƙar ya zama akwai shayayya, ga rashin haɗin kai, ga wannan ya gina wannan ya rushe, wallahi ba za a taɓa ci gaba ba. Kuma abin da nake so in ƙara farkar da mu a cikin zamantakewa ta baki wanda suke nan Senegal, mu muna cikin wanda aka baro baya. Abin da yasa na ce haka, duk wanda ya nazari zai iya ganewa. To me yasa aka baro mu baya? Rishin haɗin kanmu. Bari muku misali, in ka kalli Lebanon da Moroccan, ba ka iya gane talakawan cikinsu, amma akwai talakawa cikinsu. Duk wanda ya zo bako za su neme shi, mai ka iya, aiki kaza na iya. In aiki ne na ofis su nemo shi, in sana'a ce su za su haɗuwa su ba shi jari, sai su kafa mishi, shi kenan ya ci gaba da yi. To kun ga haɗin kansu ne ya kawo wannan ci gaba. In kuka ɗauki Fulani, kun huta misali, in yana sana'a ya san cewa akwai ɗan uwan shi mai saidawa can anguwa, to in kai Bahaushe kana nan kana saida, ba zai sayi gari ka ba, sai ya shirin ɗan uwan shi. To kun ga wannan ma ci gaba ne da al'umma. Ya zama duk abin da za ka yi na saye da na sayarwa ko na aiki, sai ka bincika, in ka san akwai ɗan uwanka, ka je ka sayi gare shi. In aiki ne, kai kuma tun da kaga ɗan uwanka ya taso daga nesa ya zo, in kana saidawa naira 10, to shi sai ka saida mai naira 9, ka rage mishi, tunda shi ma ya cikin ribar da za ka samu sai ka mai rahusa. To dukkanin baki da ka sani da suke zaune ƙasar nan haka su. Amma banda mu Hausawa, mu ƙarfi ga na gida ne, in na gidan ya zo ma
in kana sai da mai ƙasa 15 ka ce mai ai 20 ma muke sai da mai ƙasa amma kai bari a baka 17 so kaga bai ba. Dan haka mu yi kokari mu haɗa kai mu so juna kuma mu kama mu juna. Sannan magana ta ƙarshe da nake so in tunatar da mu, kamar yadda shugaban 'yan Nijar sarkin Hausawa Alhaji Abubakar ya zo da bayanin cewa akwai wuri da ake so a yi zango, ya ce har sun kai takardu zuwa ga shugabanni yadda ake nema. To wannan al'amari abin da ke so mu kwatanta mana mu mai da hankali gare shi, da fatan abin ya fito ya amfani jama'a, saboda wannan aiki ne mai kyau kuma tunani ne mai kyau. Misalin da zan mana, mafi yawan mu nan in ka ebe yara duk kawunan mu muka yi nan, ba wanda aka haifa nan, ko ba haka ba? To mu da muka taso muka baro kasashen muka zo nan, yawan mu ba kowa zai shekara 5 nan Senegal ya je gida ya wata 5. Mutum zai shekara 5 amma in je da kyar zai wata 2 da kyar sai ya dawo. Misali ne nake mana. To me yasa zaka sauri ka dawo? Baka iya zama can ka hijin daɗin zama nan. To kuma dan mi ba za ka nemi wuri ko da cikin daji bane ka yi kokarin kafa gida. Duk waɗanda kaga suna da gidaje cikin gari da daji ne wurin. Kakkaje a ce ma anan daji ne, ko daji ne ka kewaye. In gari ya rikice ko bukka ka je ka kawaye ka zauna. Sannan abin da ke so in kwatanta ma 'yan uwa, kai da ka baro gida ka zo kai shekaru baka koma ba, kuma in ka je baka iya zama, wallahi 'ya'yan da ka haifa nan ba za su iya zama shi. Kai baka iya zama, to dan kai ka zo ka ji daɗi baka iya zama, to dan da ka haifa wanda bai taɓa zuwa ba ɗaukar shi kai shi ƙauyen ku ka ce nan za ka zama haka. In baka yi sannu ba sai ka zo da ka iske shi ya riga ka dawo, ya ce ina zan yarda ya kawo nan shi ya koma. To don haka abinda nake kira ga 'yan uwa, duk abinda kai buri kai niyya wallahi Allah sai ya taimake ka. Insha Allah. Kowa ya kokarin mazamna nan, kai kokarin mallaka hili kamar irin yadda sarki ya bayani. In wannan zango ya hito, kowa ya kokari ko rabin kare ne, kakkace baka iyawa. In ana biya kaɗan ku gama kai da wani ku sai kare guda ku biya. Ku kewaye, wata rana ko ku zamna kuka gina ku zamna ba ɗayanku sai su ce to ga hidin da babu mai bari sai su gina su zauna. Ya fi kai ka rayu kana haya ka mutu kuma ka bar iyalinka cikin haya. Saboda ba fa komawa gida zami ba, ina tabbata mu ba komawa za a yi ba, kullum gidan ne yake cikin rai. Ka san mutum ka gaya ma kanka gaskiya, ka bar yaudarar kanka. Ka gane, mu daina yaudarar kawun mu. Kullum sai ka yi ta gida kana na haka kare rayuwarka ka mutu abin da ya don haka zan taƙaita bayani a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.